iya tuka tuwo ba wai kina son aure ki, ba ki iya tuka tuwo ba wai kina son aure ki, kuma shinkafa da wake garau garau ba ki iya ba. In kina son aure ki iya tuka tuwo shinkafa da wake garau garau. Kuna ji ko? In kina son aure ki iya tuka tuwo shinkafa da wake garau garau. Kuna ji ko? Magana ciki ya wuce gaba ato. Kuna ji ko? Yan matan nan ku koyi girki ato. Kuna ji ko? In ga wajina lagunyo aba baby, in ga wajina lagunyo aba baby. Daga gari da tuka tuwo yarinya abun kunya kar ya kare akan kikin kasai aure saboda girki a lokacin da mama take yin girki na gida zuwa yarinya da yuya magidin magana da tako sai da yawon banza kuskure ma ya kare akan kikin na zuwa yau mutane zan ce kasuwan ya baki ya saya waki koyi aikin na nirki. Ina so ki auru naga alamar kamar baki da kunya ban son kayan bakin ciki kunci ya kamata ku saya ku nasu simple things sai ku understand nasuwar ake so tun daga aus kin nasu ki iya babu raini rashin za a yi sai makin sa bayan ga zaki gari kama da ke za a dama da is the only thing in kunci baki iya tuka tuwo ba wai kina son aure ki, baki iya tuka tuwo ba wai kina son aure ki, kuma shinkafa da wake garau garau baki iya ba. In kina son aure ki iya tuka tuwo shinkafa da wake garau garau. Kuna ji ko? In kina son aure ki iya tuka tuwo shinkafa da wake garau garau. Kuna ji ko? Magana ciki ya wuce gaba ato. Kuna ji ko? Yan matan nan ku koyi girki ato. Kuna ji ko? In ga wajina lagunyo aba baby, in ga wajina lagunyo aba baby. Aba ne duwani da kwakwam da kan an kunya kamar kanke cici da kanki ashe ban sani a miki na ke doya ko kafi ko ashe kaye na yau zan miki ga ya kina kallo na girma kin sauni ko magana gaskiya dama ban kauna makan biya shi za ta dawo miki aure ma ba za ka ji daɗi in kika auri burin da dama ta samu jika wata kuwa dama burin da kenan zan ce kuke so yau ta kuci yan mata ku jera kuskure ku ya gana riga ya musu kyau da su